abokina ƙauyen nan namu ko in ce ƙasar nan in kai ba dan wani bane yanzu rike kuɗi sai ya maka wahala. Gaskiya abinda nake so in sanar da ku kar mu bari kanmu ya koba mu samu fita a wannan lamarin. Wallahi kuwa kusan sati ɗaya ba mu da ko sisi. What? Ai abokina ina da shawara. Yaushe wai me zai hana wannan gidan matan? Kai ma kure give five. Abinda zamu yi ke. Ƙarya ne wallahi muna zaune cikin angon nan wai ɗan iska su rinka zakkuwa suna mana iskanci ƙarya ne. Yau daidai lungun nan dole duk wanda ya shigo in waya ya zo da ita in kuɗi sai mun karɓa. Kanta Aliyu kana ga wannan hanyar za ta bulle ne ita ce kawai ita ce mafita ita ce. Na fi son inda za mu samu kuɗin nan. Ka cika kawo kwafsi wallahi. Ko da an biyo mu gida za mu shiga. Kai. Mun san abin da za mu yi. Mu za mu je lungun can mu tsaya. Duk wanda ka ga shiga ta kai mana. What? Ko kuma za mu zama a rai yana shiga sai mun mai rashin mutunci ko dan waye mu je nan gidana saboda na ganka ka fi shi. Kuna ganin haka yafi? Allah ka ware. Kuna ganin haka yafi? Assalamu alaikum Modibo. Wa alaikum assalam. An wani lafiya? Lafiya kalau. Ya gida ya iyali? Iyali? Ya yara? Yara an bani da yara. To Allah sa na so. Da Allah ina ne gidan mata nan ne nan ne. What? Kai yanzu nan gidan mata haka je? Wallahi ina son dan rage ne Modibo. What? Kana so ka rage Wani ne zan gidan mata. haka hanyar nan ka miƙe ta straight. Nan ne yanga ko? Kana zuwa nan zaka gidansu. To yayi Modibo ba komai. Nagode. Nagode Modibo. Na gaisa da kai. To nagode. Ina za ka je ne? Gidan tambaya ce da ni ba Allah. Tambaya ka aje mu nan ne kai mana tambaya. Ya ku za ku ce na aje ku. Wai zan yi maku tambaya. Da Allah in za ku faɗa mun ku faɗa mun. Na zo gidan mata ne. To me ka zo yi gidan matan? A radon Allah mun zo zinana. A radon Allah mun zo Wannan zinana. ma ne mana da Wallahi mun zo zinana.